Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin fina-finai a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Algaita Films. Yau ma mun zo muku da zafafan fina-finai waɗanda suka fito a cikin wannan Laraba ta wannan wata da muke na June 2024 insha Allahu. Kai tsaye dai za mu kawo muku fina-finai waɗanda suka fito a wannan sati kamar yadda muka saba a sauran videos ɗinmu na baya. Sannan muna ƙara gaya wa mutane duk masu buƙatar samun fina-finanmu, zafafan fina-finanmu kamar yadda kuke gani irin waɗannan, duk mai buƙatar ya rinƙa samu masu zuwa YouTube ko kuma TikTok suna kallon videos suna cewa ba sa samun complete video, ko kuma mutum ya zo WhatsApp ya ce yana so ya samu video complete ko yana son group ɗinmu na WhatsApp. Muna ƙara ba mutane haƙuri, duk mai buƙatar ya rinƙa samun fina-finanmu na indiyan Hausa masu kyau akan lokaci, to abu ɗaya fa za ka nema shine Telegram. Duk mai buƙatar ya rinƙa sauke fina-finanmu hankali kwance ba tare da shan wata wahala ba, to gaskiya Telegram za ka nema. Na san Telegram yanzu ya zama ruwan dare, kusan ko ina akwai shi, kusan kowa ya san shi, sakamakon ana yin harkoki na samun kuɗi da kasuwanci yanzu haka a ciki. To don haka duk mai buƙatar ya rinƙa samun fina-finai, wannan ita ce asalin gaskiya da kuma asalin duk wata hanya da za ka rinƙa samun fina-finai na indiyan Hausa gaskiya. Babu sama da amfani da Telegram, domin kuwa a cikin shi ne muke sa duk wasu sababbin fina-finanmu. Don haka kai tsaye mun shirya yi muku bidiyo na musamman domin nuna muku yadda za ka buɗe Telegram idan baka san shi ba. Don haka kai tsaye yanzu duk wani bidiyo da kake buƙata, kai tsaye za ka je cikin Telegram ne ka yi searching, ko kuma za ka ɗauki lambar wayarmu ne kamar yadda muka saba yin bayani a kowane bidiyo muka kawo. Muna cewa duk mai buƙatar bidiyo kaza ya ɗauki lambar mu sai ya yi mana magana. Don haka kai tsaye in kana buƙatar kasuwanci da mu ko kuma ka samu wani fim, to ka ɗauki lambar mu ka mana magana. Amma in ka san baka yin Telegram, to ka yi ƙoƙari ka buɗe, domin kuwa shi za mu yi maka magana dai a kai cewa kana yi ko ba ka yi. Mun gode.